ko ina ina ma oke a riga shi aboki haka yaushe ka dawo ne aiki wallahi sai zan je a haba Allah wallahi haka ya hanya ya labari ya lamura ya aka bar su wallahi aboki wallahi da haka Allah wallahi don ji ake wallahi ne su mai wani kuma ina cikin da sa to abinci ai ka ganin ba ta wahala samu ba ko yanzu ya zai ya kamata mu karasa ta ya kamata in ji ta ba shi ne mu karasa kawai ina da aboki nan gurin ne nan da gurin ne nan ne mu karasa kai kawo